Assalamu alaikum, sunana Ammar wanda aka fi sani da Ammarullah kamar yadda kuka sani. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda na yi trading, na yi analyzing trade ɗina na BTC na wancan satin da ya fita, sannan kuma da yadda na yi, amma trade ɗin idan mutum na cikin Telegram community na ya sani mun yi missing ɗin trade ɗin. We are not being tagged in kamar yadda kuke gani, we missed the trade right here. So zan na muku yadda na analysis ɗin kuma yadda na yi missing trade ɗin. It's even obvious inda mutum ya san strategy na. So bari in goge komai da komai sai a fara analysis ɗin daga higher time frame. Da yadda na yi analysis ɗin da yadda kuma na yi missing trade ɗin. So mu shiga cikin chart ɗin ku gani. Yadda kuke gani haka chart ɗin yake lokacin kafin mu fara a 1 hour time frame na gama analysis ɗin komai da komai. So amma fara analysis ɗin kusan always suna farawa daga top down analysis ne, suna fara analysis daga higher time frame kafin sai yanzu ƙasa lower time frame. So bari in goge komai da komai mu fara tun daga farko tare da ku. Delete, remove all 44 images. Okay, kamar yadda kuke gani haka chart ɗin yake. Na fara analysis daga weekly always idan zan fara analysis na top down ina fara daga weekly ne a lot of times. Idan na gama da weekly sai in koma daily, daga daily sai in koma 4 hour, sannan sai in je entry time frame dina either 1 hour ko 15 minutes ko 30 minutes wani lokacin anan na fi taking trades, amma wannan na ɗauka a 1 hour time frame ne, right? So a weekly idan muna yanda kamar yadda kuke gani weekly time frame muna bearish ne, it's bearish from here to here. Idan za ku gani market din yana making series of lower lows and lower highs, lower low, lower high. So inda muke right now shine daga nan zuwa nan gurin wannan leg din an samu leg din ne bayan wannan bayan market ya dawo ya yi retracement cikin wannan weekly fair value gap din kamar yadda kuke gani wannan weekly fair value gap. Wani ba da lokacin da kuka ga na yi marking zone haka a wannan color din blue fair value gap ne, wanda suke bi na sani fair value gap ne nake marking din shi a wannan blue color din, other blocks kuma ina marking din su black. So haka mun yi hitting weekly fair value gap ne shi sa market din yake dropping down kamar yadda da bayan na ga haka sai na yi marking wannan low din idan a higher time frame dina kenan, which shine target dina, targeting abin da nake targeting market ya zo ya cire after hitting this weekly fair value gap. So sai na koma daily time frame. Daily time frame kuma abin da yake nuna min a lokacin ka kumanta analysis din an yi shi ne kafin wannan move din da yake nan. Wait, no ba wannan ba, kafin wannan move din daga nan gurin zuwa nan gurin, daga nan gurin zuwa nan gurin a 1 hour time frame. Daily kuma abin da yake nuna min after that shine wannan shi ma it's still downtrend according to the like yana following abin da weekly time frame yake is still bearish, right? So shi ma daily abin da nake targeting a lokacin kafin ka kumanta wannan move din ya faru ne bayan na yi missing entry, right? So wannan shine next low din da nake targeting. Wannan low din target din weekly ne, a target din daily na kuma shine wannan low din. So ana analysis ne, kana zuwa lower time frames kana refining abin da ka gani a higher time frames, right? Tunda ba a higher time frame mutum zai dau entry din shi ba, haka nake always ina refining abin da nake gani a higher time frames ne a lokacin da nake komawa lower time frame. Amma a kwakwalwa na san menene direction din higher time frame. Always idan ana analysis direction ake so a gani na higher time frame sai kuma a samu lower time frame ya aligning da higher time frame sannan sai mutum ya dau trade, right? In bai yi aligning da higher time frame ba za ka dau trade ba. Idan ka dau trade lower time frame bai yi aligning da higher time frame ba kana risking, kana gambling ne or something, right? So nan ne target din daily low na daily wanda market din will possibly come to since we are already bearish. So a 4 hour time frame shi ma already leg din yana nuna mana bearish ne, is bearish, right? So after wannan
temporary bullish din da muka samu. First move, second one, aka zo aka cire liquidity a nan gurin yayi tapping up. Wanda yake cikin community na yasa lokacin da na kama wannan trade from here to here, right after this. Idan baka ciki akwai link a cikin bio ɗina ko a description na video ɗin nan, za ka gani mutum ya kamata ya join, right? So after this temporary uptrend, wannan low ɗin shine last low da yayi, da bayan low ɗin nan ne wannan low ɗin shine ya samar da wannan high ɗin, wannan shine last high ɗin da muke da shi, right? So after this high, wannan low ɗin da yayi making wannan high ɗin, market ɗin ya dawo bayan creating wannan, aka samu failure swing, right? Sai market ɗin ya dawo down, yayi taking out wannan low ɗin. So now our direction a 4-hour time frame, idan za ku lura, direction ɗin yana temporary bullish daga nan gurin zuwa nan gurin. It was temporarily bullish. Amma bayan an cire wannan low ɗin, bayan wannan market ɗin ya dawo ya yi sweeping wannan low ɗin, an samu changing state of delivery, market structure shift. So structure of the market is trying to turn now, yana ƙoƙarin ya koma daga bullish zuwa bearish. So dama higher time frame direction ɗinmu weekly da daily bearish ne. So we are expecting the 4 hours and all the ones lower than that to be bearish before we enter the market, right? Muna expecting su ma su koma bearish, see aligning the higher time frame. Kamar yadda na ga muku, in kana top down, abinda higher time frame ya nuna ma, direction na higher time frame shi kake expecting lower time frame ma ya aligning kafin ka shiga market. So bayan na ga wannan shifting market structure din, anan ne nayi fara expecting market din ya reversing cikin wani level da yake nan gurin, wani level da yake nan kafin kai ya kai wannan high din. I'm not expecting the market to reach this high, bana expecting din shi kai wannan high din, tunda shine strong high din mu, shine high din da wannan low din ya making low din nan da yanzu market ta shifting after wannan, right? So ina expecting in samu wani premium level, point of interest a cikin premium level din shi, premium level na wannan move na wannan level kafin in shiga market din. Sai na zo lower time frame, which is 1 hour time frame, anan ne nayi executing trade din, right? A lower time frame ga shift din da muka samu nan na 4 hour time frame ba. So bayan wannan shift din, a cikin nan ne nake expecting ga wani abu. Abinda na gani, abinda ido na ya kai direct shine wannan. Akwai, in za ku lura, akwai temporary structure na bearish structure a cikin nan gurin kafin shift din a 1 hour time frame, wanda in mutum yana following scalpers already za su dinga catching trade a cikin nan gurin. So abinda na lura da shi a wannan time frame din first shine bayan wannan lower low, lower high, lower low, lower high, an samu wannan shift in market, wannan akwai inducement din nan da market ta creating kafin ta yi breaking wannan. Bayan an samu wannan inducement din, so already market din yayi shifting a cikin lower time frame tun kafin wannan shift din da muka samu a 4 hour time frame din, a lower time frame. So bayan wannan inducement din sai muka samu wannan candle din ya reversing, ya cire inducement din, ya biga wani level da yake nan gurin a 1 hour time frame, wanda yanzu ni ba shi zan yi trading ba, ina trading da higher time frame ne. After an cire wannan sai nan level din ya zama, wannan candle din da ya dawo ya taba wannan gurin sai ya zama shine demand next supply zone kenan, shine next supply zone. So shine ne marking a lokacin, ina expecting market din ya dawo jikin shi, shine supply zone dina, right? Shine supply zone dina, shi nake expecting market din after this shift ta dawo cikin shi kafin in yi taking trade din. Anan ne trade dina yake, shine next order block dina. Dalili shine saboda shine yayi sweeping liquidity din da yake nan gurin, yayi sweeping inducement level din da yake nan gurin, sannan kuma bayan yayi sweeping liquidity din ne, the same candle ne yayi pushing market din lower har ta yi breaking structure a nan gurin, idan za ku lura. Sannan kuma the same candle akwai fair value gap a gurin, in za ku lura a cikin wannan time frame din. So market din da ya zo, maimakon ya dawo straight to the candle order block din da nake expecting, wannan supply zone din da yake wurin, maimakon ya dawo ya tapping din shi, ya tapping dina, target dina kuma I was targeting this low, idan za ku lura. Wannan low din da na faɗa na daily time frame din nan, wanda na yi marking a daily time frame, so shine target, that was my target. Sannan kuma
stop loss ina na placing din shi above wannan high din da bana expecting market din ya dawo wajen high din da wannan low din ya creating kafin wannan shift din. So shi nake expecting market din ba zai dawo wajen ba, shi yasa na placing stop loss ina a wurin wanda ko a saman wannan candle din na placing stop loss I'm still safe, amma to play more safer game sai na placing din shi a saman wannan, sai market din idan da a ce na I was been tagged in 1 to idan za ku lura 1 to 3.8 ne, almost 1 to 4 RR, wanda ko da na sashi a saman supply zone din I will get 1 to 7 RR if you can see, and I will still be safe, right? Amma to play more safer game na sashi a nan da za ku lura sai market din ya dawo wajen, ya dawo amma kuma bai tagging dina in ba, for what reason I don't know, and I did not chase the market. So that was how I missed the entry. Abin da ya faru kenan, market din ya dawo definitely, amma ya dawo only cikin point of interest din da ban yi expecting ya yi reacting to ba, ko na yi expecting ko da ya yi reacting to wannan gurin still zai dawo ya yi tagging ɗina in ba, ya yi reacting to wannan fair value gap din da yake fair value gap din da yake nan gurin, gap din possibly baya cikin, babu shi a 1 hour, amma bari mu koma 2 hours mu gani. 2 hours akwai shi, is very huge one self, very huge, tun daga nan tun har nan duka shi. So while doing the analysis ba ma duba wannan ba, ban duba in ga ina yake kai ba, so ya reacting to wani abu ne a nan gurin wanda ni ban sani ba. So that was how the thing happened, and that was how I missed the trade. Thanks for watching and hope this explanation is clear. And kuma akwai wani abu da za mu yi bayani breaker block, amma ba a wannan topic din ba, maybe next time idan zan ƙara yin wani video. Thanks for watching and make sure you subscribe to this channel.